yau zan yi magana akan mahimmancin mu daina sumbatar yara, wato mu daina kisan jarirai da yara. Abu ne da bai kamata ana yi ba. Na san da mutane da yawa su dinga mamaki, amma ai ba wani abu bane ka sumbaci yaro. To akwai matsala. Babban matsalar da yaro yake iya samu ta hanyar kissing, wato sumbata, ita ce herpes simplex. Na san da yawa mutane sun san me ake kira da huciyar zazzabi. Huciyar zazzabi da mutum yake da za a ce ai saboda sanyi ne. To virus ne. Shi yasa idan mutum yana dauke da wannan huciyar zazzabin, bai kamata ya je sumbaci yaro ba, ko a leɓen shi ko kuma a kumatin shi. Abu ne da bai kamata ba, saboda yaron nan zai iya dauka, kuma idan ya dauka yana matukar tasiri a jikin jarirai, har da yana iya samu ya shiga kwakwalwarsu ko kuma ko ina a jikinsu za su iya samun wannan cutar. So idan mutum ya gama mura ko kuma bai dade da gama ta, ko kuma yana muran ma da sauransu, bai kamata ya je kusa da jariri ba, balle har ta kai da sumbata jariri. Na biyu kuma akwai abin da ake kira respiratory syncytial virus, wato RSV. Wannan yana matuƙar tasiri a jikin ɗan jinjiri, balle aka yi magana wajen hanyar numfashi da kuma huhun yaro. Zai iya samun shi ta wajen mai yawa wanda yake ɗauke da shi ya yi tari, ko kuma ya yi atishawa, ko kuma mutum ya yi atishawa yana hannun shi ya taɓa yaron, saboda yaro zai iya samu ta ido, ta baki ko kuma ta hanci. Kuma wannan yana zuwa da complications da yawa a jariri. Yana iya janyo pneumonia, yana iya janyo asthma, har yana iya janyo yaro ciwon kunne da kunne yana yawan ruwa. Sannan kuma yana jawo repeated infections, wato kodayaushe yaro za a dinga ganin infection yana damun shi. Wannan abu ne na mai mahimmanci sosai da mu manya muna yin mura. In za mu yi atishawa, kamata ya mu dinga rufe baki, kuma in ka yi amfani ko in kin yi amfani da hannun ki rufe bakin ki, kamata yi a dinga wanke hannu kafin a taɓa jariri. Na gaba kuma da zami a kai shine allergic reactions, wani abin da muka fi sani da borin jini. Na san mutane da yawa za su yi mamaki, jarirai ma suna yin borin jini, kowa yana yin borin jini. Kamar mu wasu mun san abubuwan da suke sa borin jini, wasu kuma ba san abubuwan da suke sa su borin jini ba. So a nan zan ba da misali. Kamar yanzu mutum ya gama shan madara, mutum bai wanke baki ba, ya ji ya yi kisin yaro ko kuma ya yi kisin yaro a baki da sauran shi, kuma yaron ne is allergic to wannan product. Saboda akwai yara da yawa da allergic to milk, ba ma yara kaɗai ba, har manya. Akwai mutane da yawa da ba sa shan madara kwata-kwata. Ko kuma misali, mutum yana shafa wani mai ƙarfi, wato akwai irin chemicals da sauransu dai haka, to mutum ya shafa mai a jiki ko fuska ko wani abu, mutum ya je ya pekin jariri a nan, skin din zai taba, yaro ya zo ya fara having allergies, a yi ta tambayi me ya janyo mai wannan, me ya janyo mai da wannan. To irin abubuwan nan ne ya kamata. Ko kuma misali, ba ma banda wa'annan, ko kuma ku ga yaro kawai ya fara amai da gudawa, mutum ya rasa ina ya samu wannan matsalolin. To duk daga nan ne, abubuwan nan ne, because yara suna da wani abu ɗaya. Idan babba in ka kai musu baki, za su ɗauka nono za su sha, ko ɗanya. Akwai yara mutane da naga suna sa yaro ɗan yatsa a baki wai tsotsa dan ya shiru. Wannan hannun da yake tsotsa, ba kusan cututtuka da mutum ya taɓa ba fa. So ya kamata mu yi wa kanmu, mu faɗakar da kanmu. Jarirai ba da rayuwarsu daban take da mu manya, saboda akwai abin da ake kira immune system, wato immunity ɗin mutum. Wannan immunity in yana taimakon ɗan adam da ya yi fighting wasu cututtuka da suke jikinmu. Wasu cututtukan ma jikinmu yana iya faɗa da su ba tare da ma sun bayyana ba. So a jarirai, wannan immunity in nasu su bai gama maturing ba, wato bai gama zama inda ya kamata ba, har da zai kare su sosai yadda ya kamata kamar a manya. So nasu already bai gama maturing ba. So abu kaɗan a jarirai zai iya janyo musu matsala. Akwai kuma abin da muke kira hand, foot and mouth disease. Wannan yana janyo ciwo ko kuma ƙurarraji a leɓen yara, bakinsu, hannayensu da ƙafafuwansu. Shi ma wannan dai duk saboda wannan low immunity in ne, da na yaro bai gama maturing ba, shi yasa yara suke samun shi. Ina kiran jama'a don Allah, don Annabi, mu daina sumbata yara a bakinsu ko a leɓensu. Ko ke a matsayin mahaifiyar jaririn nan, ko kai a matsayin uban yaron nan, in kana mura ko kuma kana da huciyar zazzabi, ko kuma ka je waje ka yi aikace-aikace kan tattaba wani waje, kafin ku ɗauki yaron nan ya kamata ku wanke hannayenku. In kuna mura, bai kamata kuna kusancin yaron nan ba, saboda yara suna iya ɗaukan mura, very easy suna iya ɗaukan mura daga wajen manya. So ko ku a matsayin iyayen yaron nan,
akwai lokacin da bai kamata kuna kusantar yaron nan ba, balle har da kai da mutum ya yi kissing din shi ko kuma ya yi pecking din shi, balle mutum ya da huciyar zazzabin nan ko kuma wasu cutuka dai daban-daban haka. Sannan kuma akwai wani abu da na lura mutane suna yi, za ku gani sai su ci, iyaye mata sun fi yin shi, za ku ga sun ci abu a bakin su tauna sai a ce ko nama ne a tauna yaro tukunna a cire sai a bashi. I don't know wa'inda suke yin abubuwan nan, ko ban san ni daga wani irin continent suka duro ba, because like ta ya za ka tauna abu baki san bakin ki ba akwai bacteria already a bakin nan, mutum ya tauna sannan wai kuma ya cire at the same time ya ba jariri ya ci, ko kuma ba jariri ba ma yan wata 6 wata 7 har yan shekara 2 ma ana yi sosai ana ba su. Me yasa wannan naman akwai abin da ake kira a daddaka shi yayi laushi inda ya kamata na dauka a basu. Su fa jariran nan su ma fa mutane ne fa, kamar inda babba akwai irin abincin da ba zai gani ya ci ba, to su ma fa haka jariran nan fa. Tsafta ya kamata, tsaftarsa da ya kamata a idan mutum shi jikin shi yana tsafta 50 to na yaro ya kamata ya 150 ne. So ina kiran kan jama'a nan dan Allah da Annabi, ba kowane jariri muka gani ba aje ana ko ina. Akwai iyaye mata da suke da kunya, suna jin tsoro maybe sirkarta ce ko kuma a kanin miji ko kanwan miji ko kuma wani abu. Kamata mu dinga understanding human feelings fa. Akwai wanda kirkiri ya ta iya fito miki ta ce miki kake kuskure ki yi wa ki sumbaci danta, ko kuma da Allah kake sa dan yaro na dan yatsa a bakin shi sosai. Akwai matan da suke haka, akwai kuma matan da suke da nauyi ba za su iya faɗa ba saboda gudun magana da sauransu. To waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu kira kan jama'a, iyayenmu, kakanninmu, kannanmu, yayyenmu, mazaje, kanne, yayi gaba daya, lokacin da ya kamata duk waɗannan abubuwan fa kowa ya san abubuwan da sumbatar yaro fa yake janyowa. So da next time mutum ya ce maka da Allah ba a sumbatar yaro na, kan mutum ya ji haushi saboda kare dan shi yake. So lokaci ne da mata ya kamata, ƴaƴanku ba za su iya magana ba su ce ba sa son abin nan. So lokaci ne iyaye mata da ya kamata ku da iyaye maza ku tashi ku protecting health in ƴaƴanku, saboda in ba ku protecting health in ƴaƴanku ba, ku ne aka sa a ruwan tsindin kuna ciki. To da Allah da Annabi mu kiyaye. Da fatan dai kowa zai dauka, kuma na gode. Please ku tagging gaba ɗaya iyaye da ku sani so that abin nan ya tafi round ya pass. Na gode sosai. Thank you so much for your time. Bye.